Assalamu alaikum jama'a. A yau muna ɗauke da bidiyo ne ga wanda suka samu matsalan suna gurin buɗe account na Facebook nasu. Yau insha Allah zan nuna muku yadda za ku gyara ba tare da sai kun sake buɗe wani sabon account ba. Kamun nan jama'a, kar ku manta ku yi subscribe sannan kuma ku danna alaman ƙararrawa don samun sabbin bidiyoyinmu da zarar mun sauke. Bari mu garzaya zuwa Facebook din mu gani. Farko abin da zaka yi shine zaka je kan wannan alamu guda uku da suke gefe hannun dama saman wayanka, ka yi danna su. Da zaran ka yi clicking akai zai bude ma wannan page kamar haka da kuke gani gashi nan. Sai ka garzaya zuwa setting. Da zaran ka zo setting zaka zo zuwa kan personal information ne da kuke gani gashi nan anan. To da zaran ya bude gashi nan kuna gani a farko ya nuna ma a saman nan ne kamar yadda kuka sani suna na wato Alhajin Dada. To idan kana son ka canja naka sunan din, wato ka samu matsalan suna ko kuma wanda ka bude Facebook account din da shi ba shi kake so ba yanzu, to sai ka danna kan wannan edit din. Da zaran ka danna edit zai kawo ka inda zaka gyara sunan. Gashi nan kamar yadda kuke gani. First name nan shine sunan da zai zama a farko. Wannan middle name din kamar yadda kuka sani shine irin suna na tsakiya haka. Last name kuma shine sunan da zai zama daga ƙarshe. To wata sanarwa. Ka sani cewa da zaran fa ka canja sunanka a Facebook, to ba za ka sake samun daman sake canja ba har sai ya kai tsawon kwanaki 60 kamar yadda kuke gani gashi nan a rubuce a ƙasan nan da suka rubuta fili. To wannan da kuke gani gashi nan dai, da zaran kun gama canjawa sai ku zo gashi nan dai za ku yi editing na sunan din ne da kuke gani. Idan kun canja za ku danna kan review ne, to zai nuna muku gashi nan. Yanzu misali ya bani shin ina so na canja sunan ne ya bar Alhajin Dada zuwa Dada Alhaji ko kuma yaya nake so. Idan kai hakan yana da kyau ka san cewa menene tsohon password naka, saboda lokacin da zaka canja wannan sunan din dole sai ka sa password naka gashi kamar yadda kuke gani anan kamun ka samu daman canja sunan din. Gashi nan kamar yadda kuke gani. To da zaran kai haka ka rubuta password naka anan, kana danne save, to shikenan insha Allah sunanka ya canzu ya koma yanda kake so. Hakan kaga ka huta da sake wani bude sabon account, sannan ka tsaya kana neman sabbin friends naka ko kuma kana wannan. Jama'a kar a manta a dinga sharing na bidiyon nan sannan kuma a yi subscribe. Mun gode.